yanzu a Palestine ku duba ku gani na rantsi da Allah tunda nake a rayuwata ban taba ganin zunzurutun da samfarin rashin imani ba irin wanda nake gani a ƴan kwanakin nan billahi allazi la ilaha illa huwa su bidiyon ba na iya kallon su wallahi kaga ga yaro ga uba gini ya fado uban ya tabbatar mutuwa zai dan ya tabbatar mutuwa zai abinda kawai uban zai iya shine mika ma dan sa hannu ya taba hannun shi dan ya taba hannun uban su hada a gaban Allah a haka duk duniya tana kallo haka ake wa Palestina irin wannan kisan na kare dangi munafincin America ya fito munafincin Faransa ya fito haka suka dauki jirage na kayan yaki aka kaima Isra'ila wai kare kanta take rana daya a jiya dauki bom a jefa a asibiti sama da mutum 100-500 su mutu lokaci daya kananan yara irin wayannan wai a haka wai America wai tana goyen baya Ingila na goyen baya Faransa na goyen baya wai wai Isra'ila kare kanta take wai kare kanta take duk duniya tana kallon ana yin wannan a daidai lokacin da ake ma ƴan uwan musulmi wancan kisan na kare dangi suna sane suke kashe mata da kananan yara domin idan an kashe mata da kananan yara sai aka bar tsofaffi yanzu dama wani generation ne zai taso babu an riga an kashe al'umma suna sane suke tom ya ga wani yaro ya tambaye shi ba Palestine ne yace mai me kake so ka zama nan gaba abinda yaron ya ba Trump amsa shine bai tunanin zai zama wani abu a gaba dan ba shi da tabbacin za a iya barin shi ma ya girma yace dan da sun taso kashe su ake wannan fa shine halin da suke ci kuma misalin kaman kai ne kana zaune a gidanka ba sai a zo da wasu daga nan kawai sai a kwaci daki daya a gidanka sai a ba su ana nan ana nan ana nan suna matsar da kai suna kwata suna kwata sai sun kwashi 85 cikin 100 na gidanka kai kana raba a gefe daga karshe sai a ce 85 da suka kwace na gidan 15 din da ya rage 15 din ma ba a buƙatar zaman ka a gidanka tashi ka bar gidanka shine fa abinda Isra'ila ce dama da shaidar Qur'ani duk duniya babu mutum mara imani wallahi irin ba Yahudi yanzu maganan yancin dan adam ƙarya ce ake yi in ka da suna maganan yancin dan adam da kare mata da kananan yara suna maganan matansu da ƴaƴansu su ne dan adam din da yake da yanci a kare amma wallahi da dan adam suke nufi gabaki daya ku duba ku gani bayan fa ana irin wannan kisan a yanzu a daidai wannan lokacin fa kuma suka rufe boda suka hana ko gudunmawa ta abinci da magani a kai mu Palestina sun hana yanzu daga fara yakin nan ana maganan sun kashe mutum ya kai kusan 6,700 da wani abu sannan akwai mutum sama da 15,000 da suka jikkata da fara rigiman nan a America karamin yaro ne yana zaune mutane na zaune a gidan shi na haya ya zo kawai ya sallama kamar ya zo zai karɓi kuɗin haya ne ya samu yaro ƙarami ya kashe shi wannan duka duk ba ta'addanci ba ne tunda dai musulmi aka yi wa ko wasu mutane wanda suna ganin an cuce su bari su karɓi haƙƙinsu to wannan duka duk ba daidai ne to daidai lokacin da su wa'ancin suke fuskanta wannan matsalar wannan European Union ɗin ƴan iska matsiya ta Allah ya tsine musu albarka wai sai gashi wai ba su je sun sama Isra'ila takunkumi ba wanda duk wata doka ta majalisar ɗinkin duniya doka ta kai kusan guda 90 da wani abu wanda Isra'ila ta fatattaka wai yanzu wai Niger za a zo wai nan za a sawa takunkumi da Allah fitinar da ake a Isra'ila ita ake a Niger to yanzu in aka sake sama tarayyar turai European Union ta zo ta sa wannan takunkumin a Niger wallahi duk wanda ke zauna a arewacin Najeriya dole ka yadda musifar da za su shiga sai su ka shiga kuma an riga an gama karantawa an gane cewa idan mutanen Niger suna zaune lafiya da kwanciyar hankali da arziki ba yadda za a yi su ga mutumin arewacin Najeriya ya shiga matsala ba su kawo mai dauki ba idan kuma mutumin Najeriya ne ke zaune lafiya da arziki da waye ba yadda za a yi ya ga mutumin Niger ya shiga matsala bai kai mai dauki ba
to bari a zo a kawo masifar da zai zamanto mu ba za mu iya taimaka musu ba su ma ba za su iya mai ba shine abin da aka yanzu a ciki wa alaikum assalam to wallahi wannan duniyar ƙarya ce kawai ake tafiya a cikin zo da ka wanda a da suka rudu idan mutanen nan sun kira wani dan ta'adda ku dauka cewa dan ta'adda ne babu ɗan ta'adda na gaske kamar su ƙananan yara wanda ba su komai ba babu laifin da suka yi daga ƙarshe ƴan uwa mutanen nan suna buƙatar mafi ƙaranci in kana musulmi a duk inda kake a duniya suna buƙatar kalma ta addu'a wajen cewa Allah ya kawo musu dauki ya shiga cikin lamarin su sannan na samu labari an ce gobe a juma'a jakadan ambassador na Palestine dama suna da office na jakadanci a Abuja ko embassy an ce zai zo Kaduna ranar juma'a a Sultan Bello Dr. Ahmad Gumi ya bude gidauniya ta bada gudunmawa ga wanda yake da dama babban mushkilan mu tunda mun yadda da cewa kadiyar nan tana da alaka da kowane musulmi a duniya idan wani ya assasa aikin alkhairi zuwa kake ka dafa mai baka cewa wai ina da matsala da shi bazan shi a'a yanzu wannan matsalar ba matsala bace da take da alaka da Dr. Gumi a'a matsala ce da take da alaka da wasu mutane to abin da yazo yace a zo ai kira wanda yake da gudunmu wanda zai bayar ya bayar ka bayar in baka da shi ka faɗi kalma mai kyau shikenan kawai to da ka insha Allah da iznin Allah duk mutumin da yake da abin da zai bayar na gudunmuwa based on kirin da yayi ya bayar in baka da shi ka faɗi kalma mai kyau to da ka wanda yake da lokaci ranar juma'a wannan ambassador su zai zo masallacin Sultan Bello in ya samu lokaci yayi kokari ya je magana ta ƙarshe da zan rufe da ita kafin mu fara karatu maganar da ta shafi matsalar tsaro ne a nan yankin da muke fama da shi wanda ya shafi ainihin yawa akan numban su ko yawa akan numba din ko to ga akan numba din na masallacin Sultan Bello wanda za a saka kuɗi na foundation din kai wanda za a saka kuɗi a ciki ni ma in an gama insha Allah zan saka da izinin Allah saboda haka kowa wanda yake da ikon da zai saka sai kokari da ainihin wato saka shine anan kasa ko 000 guda 2 000 guda 3 sai 88 sai 66 guda 3 sai 1 zan sake fada ina wannan Allah to a rubuta mu gani ko a rubuta a jikin comment 000 karanto mu akwai Facebook 2 0 3 3 4 5 5 3 4 5 5 Facebook wannan Facebook ne akwai SCMB na Facebook din kenan sifili na Facebook na Facebook ai ma kan bai fituwa to dewa wannan sifili a 2 0 3 3 4 5 5 shine Facebook kenan yawa to sai kuma ɗayan sai kuma wannan 2 0 0 3 me gaba 8 8 6 6 6 1 wannan kuma FCMB saboda haka da Allah duk wanda yake da gudunmu wanda zai saka kuma in kana da lokaci kana musulmi ranar juma'a ka je Sultan Bello jakadan a kan wannan FCMB ne na ƙasa wancan Facebook ne na sama
yawa akan name din ina ganin za a ga ya kunshi Dr. Ahmad Gumini wani abu haka fande Sheikh Abubakar Mahmud Gumini ko to za a gani saboda haka Allah ya bada ikon mutane su taimaka wanda duk bai da abin da zai taimaka da Allah ya yi kokari ko kalma ce mai kyau mai dadi ya fada dangane da abin da ake ko wato alkhairi